mutum uku da wuya ka iya mantawa da su a rayuwarka. Na farko wanda ya jefa ka cikin matsala. Na biyu wanda ya san kana cikin matsala bai taimake ka fita daga ciki ba. Na uku wanda ya taimake ka fita daga cikin matsala. Wannan mutum uku ba za ka manta da su ba. Da haka annabi alaihi salatu wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama. Wanda iyaye ma mumini bakin ciki daga bakan cikin duniya, Allah zai yi masa bakin ciki daga bakan cikin lahira. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin kunci, Allah zai sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda yau musulmi sutura, Allah zai masa sutura duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa, matukar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Allah ka samu daga cikin waɗanda za mu zama masu yaye ma wasu damuwa ko masu taimaka wasu fita daga cikin damuwa. Allah ka samu cikin masu jefa mutane cikin damuwa. Allah kuma ka ba mu iko da aiki da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri da baɗini. Ka samu cikin ceton sa ranar alkiyama. Wassalamu alaikum.